yaran nan ni na ma so in ce ka yan ma abun ga in sha to ka in ta wajen yaren nan ayi bura uba kan baba da kai wura uba yaran kan bura uba ka in ta ganin da wanga ai wankan banza ne ka bugu ban kayan akai ba ga wani wanga na gode yara Allah ya kusan lamarin yanda yake lamarin ga sai godiya. Baba ina mashin ɗinka. Mashin yaro? Ka zo ƙasa yau To, ban baka labari ba kenan na. Ai ina gaya maka mashin ɗin nan ne wani al'ajabi ya faru da shi ya. Muna ji. Kwana 3 da na wuce nan ne. Ni zo mashin ɗin nan ne ina dai da ɗauron mai shanu. Ku yara. Ai ina zuwa can wurin. Ba yana kawo nan ba sai ga gizo-gizo ya taho ba. Ha? Ina gaya ma sai gizo-gizo ya ɗauke ni. Daga mashin ɗin ya yi sama. Yana ta ja mun kai sama. Ya yi sama da kai. Ai in ban da Allah ya taimake ni ku samu ni hwado ƙasa. Ga gizo-gizo ya tahi da mu. To har yanzu mashin ɗin ma ba a san inda yake ba. Ka goge? Baka goge ba ko? Ai ban yi koyi ba yaro. ina gemi ko kuma ga nan ka fara hura To bari ka je in gaya ma yaro. Ai baka ma so wani abu da ka faruwa ba. Ya muku. Jiya wani abun mamaki kuma ƙara faruwa da ni yara. Na zo daidai ƙoraman nan ta daidai gulbin nan na riɓe. Na zo ruwa da ina zuwa nan ne kawai kai ashe wani abu ne ya faru bara. Na zo na biyo ta nan wannan gulbin. Sai ni tsaya kisa ta kama ni sai ni tsaya na sha ruwa. To da ni sha ruwa ashe kai ban san abin da ka faruwa ba. Jiya na bi ta wurin zan komawa can ƙauye tun ba rahu an kai abun. Jiya na koma zan bi ta nan in koma sai ni bi ta wurin. Ai sai na ji kwaɗi suna haɗin good morning sa. Good morning sa. Kai ashe kai wai na haɗe babansu tun bara ni ban sani ba ashe babansu na cikin ciki. Ya baba ni wa ƙarya da kakkace mana wallahi ta ishe. Haba yaro ƙarya? Tun ɗaziya za ka tsare mana wata ƙarya haka ni ba da ma haka ba. ai ni gaskiya ka mai ya Ya kai matsonan ka ja. Kana ji ko? Kwarai. Yau wai jiya ina gaya ma sai ina zuwa cikin gari sai na isko mutane suna ta gardandami. Hawan jirgi za a je Makka. Sai ni dawo gida ina zuwa wannan mashin din da ka sani. Wannan mai hayaki ko? Wannan tsohon mashin din wannan na aji. Na san shi. Shi ya sai ni zo ni sami man 200. Ni sami man 200 sai gani sai da na riga waɗanda suka tashi da jirgi zuwa Makka sai da na riga su zuwa. Kai malam. Kai tsoho. Wallahi kare ko da kai ne likitin ibn kirkin sarkin masu kirkin duniya kana tsoho da ya kai mana haka. Haba yaro. Ko kai an mu ce a ce lagari lage wallahi bai ya kai mana haka. Haba yaro.